Assalamu alaikum masu biyan mu a wannan channel tamu. Barka sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu, inda a cikin wannan bidiyon zai muku bayanin wajen website da suke ba da kyautar cryptocurrency guda 1000 da zarar ka register a website ɗinsu. Waɗannan da website da kuka sani, kamar da kuka sani, cryptocurrency kuɗi ne da ake amfani da shi online, waɗanda sayar da su ake yi, farashin su yana tashi yana hauhawa. A ƙa'ida ma idan zaka je ka yi kasuwanci da su to sai ka saka kuɗi ka sai su. To wannan website zai baka cryptocurrency guda 1000 kyauta, waɗanda idan aka yi launching ɗin wannan website nan zuwa da 23 March to zai kasance kuɗi ne manya, za su iya kai ma 30,000 ko 1000 wani abu, gwargwadon da yadda farashinsa zai kasance. To saboda haka, saboda kyauta ne za ka yi wannan register, za ka hanzarta ka register a wannan domin ka samu cryptocurrency ɗinka guda 1000. Idan ka biyo ni har ƙarshen zuwa wannan bidiyon, zan nuna ma hanya mai sauƙi ta samun bonus, inda za ka iya samun cryptocurrency sama da guda 5,000 ko 10,000 ta hanyar yin wannan hanyar da zan nuna maka. Saboda haka ka biyo ni a cikin bidiyo na, inda zan nuna maka step by step ta yadda za ka bi ka samu waɗannan cryptocurrency ɗin ba tare da ka wahala ba, cikin sauƙi. Kamar yadda muka sani a duniyar intanet, cryptocurrency da bitcoin su ne suke fitowa su taka rawa mai ɗimbin yawa ta hanyar inda ake sayen su ana saidawa a intanet ana cin riba. Kasancewar ko bitcoin da ya fito yanzu, lokacin da ya fito kyauta aka yi raba shi, amma yanzu daga baya kusan bitcoin kwaya ɗaya ya fi ƙarfin miliyan 1. saboda haka wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne da za ka iya samu ka yi amfani da shi. Ƙila kai ma'aikacin gwamnati ne, a'a, ko kuma kai ɗan kasuwa ne kana trading, ko kuma kai ɗalibi ne, duka dai za ka yi amfani ka yi wannan, ka yi sign up, saboda free ne, ba sai ka yi wani investment ba. Kawai abin da za ka yi shine ka yi sign up, ka yi amfani da wayarka da email address ɗinka, ka yi sign up ta hanyar description da za a je maka link a description na wannan bidiyon. Kawai ka yi amfani da wayarka ka yi sign up, shikenan ka karbi cryptocurrency ɗinka guda 1000. Kana karɓar su nan take, shikenan ka gama. Kawai ka jira lokacin da za a yi launching ɗin wannan website ɗin, wato 23 March. Kamar yadda na gaya maka, cryptocurrency 1000 zuwa 2000 har zuwa 10,000 za ka iya samu ta hanyar da zan nuna ma idan ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon, ta hanyar creating ɗin account a cikin wannan website. Baka buƙatar skills, za a ce sai ka zo ka koyi wani abu, haka zalika baka buƙatar idea. Kawai abin da kake so shine wayanka. Bugu da ƙari, baka buƙatar investment na cewa sai ka saka kuɗinka domin ka samu. Kawai ka biyo ni a cikin wannan bidiyon har ƙarshe, ta yadda zan nuna maka step by step yadda za ka yi ka samu, kuma ka samu sama da 1000 ma idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon. Saboda haka ka diba a description na wannan bidiyon, ka danna wannan link ɗin inda zai kai ka zuwa wannan website da za ka yi sign up. Kana yin sign up za ka ga sun baka kyautar cryptocurrency ɗinka guda 1000. Kawai abin da za ka shine ka jira lokacin da za a yi launching, kawai sai ka je ka sayar da abinka, sai ka karɓi kuɗinka. Tare da channel ɗin Hikima and Fasaha TV, channel ɗin take shiga ta fito ta zaƙulo muku hanyoyin samun kuɗi online mafi sauƙi, da kuma yadda za ka sarrafa wayar Android, haka kuma yadda za ka ƙirƙira abubuwa da dama online. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu, ka daure ka yi ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka yi share, ka yi likes zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Kana danna wannan link ɗin zai kawo ka zuwa wannan fuskar kamar haka. Idan ya kawo ka zuwa wannan fuskar kamar haka, kai da baka yi rijista ba, zai nuno ma ka saka sunanka da kuma email address ɗinka. Sai wanda ya gayyato ka, za ka bar shi yanda ka gan shi, kawai sai ka je ka saka waɗannan bayanan naka. Kana danna su, shikenan zai buɗe ma, za ka ga an baka wannan kyautan ta naira 1000 ta cryptocurrency. Ni da yake na riga na register, abin da zan yi shine zan zo in yi login
sai in danna haka kamar haka. Gashi sai in zo in danna I'm not a robot. Ina danna shi kamar haka zai yi verifying ɗina. Ina zuwa na yi verifying ɗin kaina kamar haka. Misali sai in danna verify. Ina danna verify. Gashi kamar haka kun ga ya yi verifying ɗina. Sai in danna login. Ina danna login. Boom. Kun ga gashi nan ni ina da cryptocurrency guda 3,000 saboda na referral ɗin mutum ɗaya gashi nan sama. To value ɗin shi shine a duk zaran ka yi referral ɗin mutum ɗaya ta link ɗinka za ka samu free tokens guda 2,000. Ga sunan kamar haka. Waɗannan free tokens ɗin suna matsayin kamar $200, wanda $200 kuɗi ne za su kama ƙila izuwa kusan 100,000 ko wani abu. Kaga wannan yana da muhimmanci a ce ka yi shi tun da free ne, saboda da an yi launching sai ka samu ka yi sai da waɗannan cryptocurrency ɗinka ka ga abin da za ka samu. Ya kamata dai kowa ya gwada wannan saboda kasancewar wannan free ne. Kawai abin da za ka yi shi ne sai ka danna nan copy link. Kana dannawa ka yi copy na link ɗinka, shi kenan sai ka gayyaci abokaninka gaba ɗaya. Duk wanda ya je ya yi register ta link ɗinka za ka samu wannan free token ɗin guda 2,000 wanda yana matsayin dola guda 200. Saboda haka kuma idan ya yi siyayya ko ya yi trading a cikin wannan bayan an yi launching, to koyaushe ya yi trading ya yi kasuwanci a ciki kana da 35%. Saboda haka ka gaggauta yin register a cikin wannan sabon platform ɗin.